Shorty Sound Studio. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah. Ya mai cika da isarwa Rabbu sarki ka tsarkaka harshe na ga dukkan abin da na furta Rabbu Allah ka tsarkaka harshe na baiti nake gun baba na Malan Haruna muradi na. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah. Allah kallon ka salatin ka gun annabi na nabiyullah, wannan fa shine manzan ka shine abun da muke kalla, dukkan halitta shi dai ne wanda Rabbi yayi abun kalla. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah. Asa da alai da sabban sa baiti fa domin dacewa, sanyo da shehu tijanin mu har gausu domin dacewa, mun bi su ba ma kaucewa, Allah haɗa mu a ran ƙarshe. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah. Malan Haruna abun koyi sarki ilahu ya kare ka, ga ilimin Qur'ani ni fa wallahi wannan na shaida, shi ba abun da ya sa a gaba sai ba dagun Allah na. Gun ibada ne mishi shaida abokai kudan ji kalamai na, kai dole in sara mai ya fa cancanta domin shi ne dai wannan da ya sarai fari, Allah ya saka mai khairan. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah. Baban su Yusuf baban Nura baban su Abdul Harisu baban su Abdul Wasu ne baban Amina da Maryam ne, an gogara bi a gaida ka mun bi ka ba ma juyawa. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah. Sannan da kai kokarin zikiri domin ya goga Rasulullah, Allah ya bashi fahimta ne domin ya goga Rasulullah, Allah cika mai gurin shi ya bai cika ga Rasulullah. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah. Shine ya ban kwarin gwiwa ya ce min ni kar da ka juya fa, abin alfahar ne ya samu dan Allah kar da ka kauce fa, kai gudu domin Allah na sarki yana nan tare da mu. Babban uba na gaida ka Allah ya saka ma baba, alhamdulillah na gode Allah ya bar mu da kai baba, ne marhaba da zuwanka a dange na ba zan yo shirka ba. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah. Ya rabbana ya Allah na iya mai cika mai aikinsa, ga dukkan wanda ya cuce sa rabbana kwato haƙƙinsa, ne ladabi ga Rasulullah ya rabba share laifinsa. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah. Ya baba nan ne zan sa aya bai tutocin naka, ya baba roƙon Allah na shine ya ƙara kiyaye ka, sai wanda yayyo waƙan nan shine fashin sunan naka. Malan Haruna muradi na masoyi ga da Rasulullah.